ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yan uwa musulmi waɗanda ke sauraronmu da kallonmu kai tsaye da waɗanda za su saurare mu kuma su kalle mu ta hanyar na'urorin zamani na bature mune muku sallama irin ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yanzu da muke magana daren asabar ne wanda ya daidai da daren 8 ga watan shawwal hijirar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1427 daidai da 27 ga watan oktoba shekara ta 2006. Jama'ar musulmi muna zaune ne a yanzu a kofar gidan alhaji tata, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, a dandalin da aka fi sani da cewa nadi salafiya, wato dandali na ainihin salafiya. Yanzu da muke magana din nan goron sallah ne muke so mu gabatar wa jama'a ta hanyar gabatar da wa'azi, sai dai muna tunasar da kai ya kai dan uwa musulmi da ka sha azumin kwanaki 29 ko 30 da cewa manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin hadisin shi da ya inganta wanda al'imamu Ahmad da Muslim suka ruwaito shi ya ce mutumin da ya azumci watan Ramadana sannan ya biyo baya da azumtar kwanaki 6 a cikin watan Shawwal za a rubuta mishi lada tamkar ya azumci shekara guda dindi. Ma'anar wannan hadisi kamar yadda malamai suka tabbatar shine dukkan aiki guda ɗaya da musulmi ya yi za a ainihin ba shi ladan aiki 10, don haka dukkan sanda musulmi ya azumi kwaya ɗaya za a ba shi ladan azumi 10 ne. To idan musulmi ya azumi guda 29 ko guda 30, wato za a ba shi ladan kwanaki 300 kenan ko kuma kwanaki 290. Idan mutum ya samu lada na kwanaki 290 ko kwanaki 300, sa'annan ya zo ya azumci kwanaki 6 bayan sallah kafin watan sallar ya fita, shi kuma dukkan azumi ɗaya da ya yi daga cikin 6 ɗin nan za a ba shi lada 10. Kagan aka tattara ladan ya zama lada 60 kenan. Ma'ana musulmi zai waye gari yana da lada 350 ko kuma lada 360. Wannan ainihin lada ka tabbatar da cewa a ƙa'idar shari'ar musulunci matuƙar ba a yi ganganci ba a saka shegantaka ko yahudanci ko ra'ayi ko gargajiyanci ba dangane da harkar ganin wata. A cikin shari'ar musulunci in dai wata an gan shi gani na haƙiƙa har aka yi azumi guda 29 to ladan 30 ake sawa. Haka hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ishara, malamai kuma suka fito da ma'anar karara. Karanta littafin Fathul Bari sharhin Sahihul Bukhari mujalladi na 4. Ma'ana idan aka ce an yi azumi 29, matukar 29 din nan ta tabbata 29 daidai ce aka yi, to ya tabbata ladan 30 din za a bayar. To kaga yanzu na dawo na cikkashe waccan magana ta wadda ne maka dan hankalinka ya kwanta, domin kai abin da ka saba shine lallai azumi ya zama kwanaki 30. Ba lallai ba ne jama'a, idan ba a ga wata ba to shine sai a cika shi 30, amma a ka'ida wata kwanaki 29 yake kasancewa, amma in ba a gan shi ba to sai ya cika 30. Don haka
manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tun da yake bai taɓa yin azumi 30 ba. Dukkan musulmi ya ji wannan, annabi bai taɓa yin azumi 30 ba, amma ya taɓa ɗaukar na 30 kamar yadda wata riwaya ta zo sahihiya a cikin sunan abi dawuda da kuma ainihin sunan tirmidhi. Har ya ɗauka rana tsaka sai wasu jama'a suka taho daga ƙauyensu suka ce su kam sun ga wata a daren jiya, don haka sun waye gari a yau dinnan har sun hau sallar idi a ƙauyensu. manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ji haka yasa aka yi shela aka karya azumi. To saboda lokacin sallar idi ya wuce tun da rana ta yi tsaka, sai annabi yasa aka fita kashe gari aka rama wannan sallar idi. Wannan shine hadisin da kaɗai annabi ya ɗauki na 30 ɗin amma bai yi 30 ɗin ba. Bayan wannan babu wani hadisi ingantacce daga annabi cewa annabi ya taɓa yin azumi 30, annabi bai taɓa yin 30 ba. Sai dai ga wani hamzari ba gudu ba, ta iya yiwa ka je ka leƙo wani mataccen hadisi da ibn mas'udin ya ruwaito a cikin sunan tirmidhi cewa annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin azumi 30 ba sai so biyu. Wannan hadisi ne munkarun da'ifun jiddan. Ka karanta ainihin sharhin tirmidhi na malam muhammad abdulrahman al-mubarak fori, ba hadisi ne ingantacce ba. Don haka barin jaddada magana ta, annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin azumi guda 30 ba tun da yake azumin ramadan. Kadai azumin da ya yi shine azumi guda 29. Ina fatar mun gane, Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. To idan kai azumi na watan ramadan za a baka lada 300 daidai, idan kuma kai na shawwal za a baka lada 60, kaga an baka lada 360 kenan. To lada 360 din nan sai zama kaga ka samu ladan azumi kamar ka azumci shekara guda dindi kenan. Ina fatar mun gane. Don haka idan kai zahidi ne wanda kake da matukar son ibada, kana son kullum ka kasance cikin azumi, to in kai haka kayi laifi. Ya zama kullum a rayuwarka cikin azumi kake, ko na farilla ko na nafila, to kayi laifi in kai haka, ka saba shari'ar musulunci. Azumin da ake so shine ko dai kai azumi irin na annabi Dawud, kai azumi yau gobe ainihin ka sha, kai azumi yau gobe ka sha, ko kuma wani lokacin a rayuwarka kai ta azumin nafila tsawon lokaci kuma sai ka ɗage daga azumin nafila ma kamar ma ba ka yi. Wannan dai ya zo a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantattu a cikin sahihul bukhari da muslim. In kana son ganin su gaba ɗaya ka je ka ɗauki babin azumi cikin littafin riyadus salihin na al-imam an-nawawi, Allah ya gafarta mishi. Sai mu dawo kan maganar da muke, shi azumin shawwal azumi ne wanda yake tabbatacce kamar yadda ka ji na yi bayani, amma imamu malik bai samu wannan hadisi da ya magana dangane da wannan azumi ba, don haka ya fatawa a cikin littafin shi da cewa ainihin ba a yin wannan azumi. Wannan maganar kuskure ce daga imamu malik, ba magana ce ta ganganci ba, amma mu gare mu bai halatta mu bi ta ba. Haramun ne mutum ya bi wannan magana. Wanda di ya bi wannan magana bayan wannan hadisi ya tabbata ya inganta gare shi, to ya tabbatar da cewa ba imamu maliku yake bi ba, yana bin ainihin shaidan ne. Domin babu wani dalili wanda zai kara waccan magana ta imamu malik. Ya yi magana ne daidai da gwargwadon abin da Allah ya sanar da shi. Yau da gobe da faɗaɗuwar ilimi ta bayyanar da wannan maganar da imamu malik ya yi kuskure ce. Don haka yin azumi guda 6 a cikin wannan wata na ƙaramar sallah sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan azumi za ka iya yin shi gaba ɗaya, za kuma ka iya yin shi a rarrabe, za ka iya yin shi a farko, za ka iya yin shi a tsakiyar wata, za kuma ka iya yin shi a ƙarshe. Babu wani dalili da zai sa a ce an fi so ka yi a farkon ko a tsakiya ko a ƙarshe, duk yadda ya sauƙaƙa. In ka so za ka iya 2 a 10 farko, 2 a 10 ta tsakiya, 2 a 10 ta ƙarshe, duk yadda kai ka har haɗa dai, matuƙar cewa ka haɗa wannan azumi a cikin watan shawwal, to ka samar da abin da ake so.
za ka iya yin wannan azumi ko da ana bin ka bashin azumin ramadan. Misali, ka kwanta rashin lafiya cikin watan azumi, baka samu damar yin azumi guda 20 ba, sai guda 10 rakkai, sai zan akwai bashin azumi guda 20 a kanka. Ko kuma ke kin yi haila baki samu damar yin azumi ba guda 6 ko guda 3 ko guda 5 daidai da kwanakin ainihin hailarki, ko kuma kin haihu ko larurar shayarwa wadda duk wani dalili ya hana ka yin azumi a cikin watan azumi din. Bayan sallah sai zan ka samu damar ka yi wannan na nafila, kafin karama za ka iya yin na nafila, ya halatta, domin shi wannan na nafilar yana da takaitacce kuma ƙurarren lokaci. Ita kuwa ramuwar azumin ramadan kana da damar ka ja ta ka faɗaɗa ta har zuwa sha'aban mai zuwa na baɗi kenan, babu laifi in kai haka. Ina fatar an gane. Saboda haka ko da ana bin ka bashi ko ka fara ta ainihin azumin ramadana, za ka yin waɗannan azumummuka na nafila insha Allahu ta'ala. Ina fatar jama'a sun gane. Don haka jama'a, wannan sunna ce ga wanda ya samu hali ko wadda ta samu hali, to sai a yi. Yin wannan azumin kamar yadda na ce zai tabbatar maka da ladan azumin shekara ɗaya dindi. Kaga idan ma kai rago ne baka iya yin azumi na nafila waɗanda ake litinin alhamis ko azumin fararen dare raki kamar 13, 14, 15 ga wata, ko kuma azumin annabi Dawuda, yau azumi gobe ciyarwa, duk in ya zan baka samun damar yin haka, idan ka kokarta kai 6 shawwal din nan, sai ka ce Allah ya kai mu baɗi lafiya, kuma kai ka haɗa shekara gudar ka dindi. Ina fatar mun gane. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Don haka wannan sunna ce a rayata, a bar waccan magana ta Imam Malik da wasu maganganu waɗanda ke karo da wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haramun ne a ɗauke su a aiki da su. Abin da yake wajibi, abin da yake daidai, abin da yake tabbas shine a ɗauki maganar fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yi ainihin aiki da ita. To taken wa'azin namu na yau shine lokaci jalin ɗan adam. Wato shi lokaci ga ɗan adam jali ne, kamar yadda yake ɗan kasuwa babu yadda zai kasuwanci sai yana da jali. Mutumin da yake son yi aikin gona babu yadda zai yi noma sai yana da gona, sai yana da fatanya, sai yana da taki, sai yana da iri, sai yana da ƙarfin da zai yi je ya durƙusa ya noman, ko kuma ya ɗauki 'yan kwadago ko 'yan barema su je su taya shi. Ma'ana waɗannan abubuwan da zai hada dangane da noman shi jali ne. In babu su zai yi noma ya yi? Ba zai yiwu ba. Ɗan kasuwa ko da mai sai da zare da allura a jikin kwangwala, in bai da jalin naira 500 na zare da allura, zai yi kasuwanci? Ba zai yiwu ba. Shi lokaci da Allah maɗaukakin sarki ya halicce ka a cikin shi, to wani babban jali ne wanda ya baka. Ana neman ka samu kai istifmarin shi, ma'ana ka tabbatar da cewa ka yi amfani da shi, ka ci moriyar shi a yadda ya kamata. Kamar yadda in kana da gwaiba ko mangwaro ko gwanda ko wata bishiya mai fitar da 'ya'yan itatuwa masu daɗi, ka yi ƙoƙarin ka ci amfaninta. Kar ka sake sai ta gama ainihin 'ya'yan sun liɓe, lokaci ya ƙure kenan, sannan ka zo ka ɗiba, kaga baka ci moriyarta ba. A cikin alkur'ani Allah maɗaukakin sarki yana cewa hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Hal ata alal insani hinun min ad-dahri, ko labari ya taɓa zuwar wa mutum wani lokaci daga cikin zamunna na wannan rayuwa, lam yakun shay'an mazkura, wanda shi wannan mutumin bai kasance a bakin komai ba a ma san da shi ba. Abin da ayat take so ta ce maka shine, ko ka taba zama ka yi tunani an taba samun wani lokaci wanda a wannan lokacin baka, kuma ba ambatanka, babu bayani akan ka ko kaɗan? Ko ka taba sanin haka? Ka taba zama ka yi tunani akan haka? Wannan tunanin ya taba zuwa mutum? Idan bai taba zuwar maka ba, a yanzu da nake magana ka yi tunanin an taɓa samun wani lokaci wanda a wannan lokacin ba ka, ba labarinka, babu ambatonka. Idan kai wannan tunanin sai kuma ka dawo ka sake challa tunaninka gaba, kasancewa to za a zo a samu wani lokaci kenan nan gaba wanda zai zama ba ka, kuma ba za a samu ambatonka ba, ba za a tuna ka ba gaba ɗaya.
to ka san me ake ce maka? Sai ka tsaya sai kai tunani a wancan lokacin da baka ba ambatanka, to ka huta, ba wata mas'uliya a kanka. Amma a yanzu da aka same ka akwai ambatanka, ran da aka rasa ka ba ambatanka, to abin da ake so shine a zamanin da ya zan baka ba ambatanka, ka kaddara a wannan lokacin kana can cikin mas'uliya, kana karkashin bincike da tambaya ta wanda ya samar da kai a halin baka. To me yake nuna maka kenan? A yanzu da aka samar da kai akwai ambatanka, sai ka tsaya kai tunani ka yi abin da zai cancanta ka iya ba da ansa ran da aka waye gari kuma baka. To mai saurare na, ko ka shirya sa'ad da baka ba ambatanka nan gaba, ko ka shirya ta inda za ka ji ka zauna? Wani daga cikin malaman farko almajiran shi suka tambaye shi cewa algafatta malam, me yasa ne wai muke kyamar mutuwa? Sai ya ce saboda dukkan dan adam yana da gida biyu, yana da gida a nan, yana da gida a can. Ya ce to abin da yake kawo kuke kyamar mutuwa shine kun san cewa kun gyara waɗannan gidajen na nan duniya ne, amma ba ku gyara na can inda za ku je ku zauna ba. Mutum ne yana da gidaje guda biyu jama'a, yana da gida a ƙauyensu, yana da gida a nan kuma da ya taho cirani, amma gidan da ya taho cirani nan sai ya zo ya gina shi gida kyakkyawa wanda yake duk wanda ya gani ya san gidan ya ginu. Amma gidan da ya baro a can ƙauye fa, sai ya bar shi gidan bunu ne, shekara 10 bai je ya duba shi ba, yana cike da ciyayi, macizai, bunin ya zaizaye, ɗakin ya zaizaye, ƙadangaru duk sun bi sun huda shi. Duk sa'ad da ya tunanin cewa ya tafi ganin gida zai fara tunanin ina zai sauka, sai zan zuciyar shi ta bashi ya ƙinin babu inda zai sauka. Jama'a zai so ya koma ganin gida? To ashe duk sa'ad da kaga mutane suna tsoron mutuwa, to sun gina gidan duniya ne sun rusa na lahira. Don haka mawaƙi yake cewa ai abin da ya sa ba su son zuwa ainihin wato lahirar gaskiyar su kaɗan ce. Ma'ana duk mutumin da kaga yana tsoron zuwa lahira, to gaskiyar shi kaɗan ce. Don haka Allah maɗaukakin sarki jefa Yahuda ƙalubale, ya ce da su idan har da gaske da kuke cewa ku 'ya'yan Allah ne, ku masoya Allah ne, to ku yi burin mutuwa. Sai Allah ya ce walan ya tamannahu abadan, ba za su taba fatan mutuwa ba, ba za su taba burin mutuwa ba. Me yasa? Bima qaddamat aydihim, saboda mugun aikin da hannunsu ya gabatar. Ashe suna da yaƙinin cewa sun gina duniya sun kuma rusa lahira. Sakamakon gina duniya da suka yi, suka rusa lahira, ba su da masauki, ba su da mazauni a lahira, don haka ba sa sha'awar su je ta. To dan adam, abin da nake tunatar da kai da wannan aya kenan. Ayar dai tana magana kai tsaye a kanka ne, kai da ni da ke da ita da mu da su. Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Shin labari ko tunani ya taba zo mutum cewa an taba samun wani zamani wanda ba shi ba ambaton shi? In labari ya zo mutum to sai ya tunani, to kuma labari ya zaunu cikin kwakwalwar shi za a samu lokacin da babu shi ba ambaton shi kenan. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Ina so zan gina mana wannan wa'azi namu ne akan wata sura da aka fi saninta da suratul asri, wadda babban malami al-Imam Shafi'i, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, yake cewa da a ce Allah bai taɓa saukar wa mutane wata sura ba sai wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Yace da Allah bai taɓa saukar da wani wahayi ba sai wannan wal asri, to da ta ishe su. Ma'ana da Allah bai taɓa saukarwa da annabi Nuhu wahayi ba, bai taɓa saukarwa da annabi Ibrahim da Musa da Isa da Harun
Allah bai taba saukar da Dawud da kowane annabi ba, da a ce Allah bai taba wa manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallama wahayin alqur'ani ba, sai wal asri Allah ya saukar tun daga sadda aka halicci annabi Adam har zuwa wannan zamani na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da suratul asr nan ita kadai ta isar. Wannan sura da take da ayoyi uku rak za ta ishi a bauta wa Allah gaba ɗaya tun daga farkon halitta har ƙarshen halitta. Sannan ku dubi malamin da ya magana a kan wannan surar, babban malami ne, al'imamu Shafi'i Baƙuraishe, ya zo ya wannan magana a kan wannan sura da za ka dube ta ka ce ‘yar ƙarama. Anya surar nan bai cancanta a tsaya a darasi na musamman ba kuwa? Ya cancanta. Na biyu, al'imamu Tabarani ya ruwaito a cikin littafin al-Mu'jamul Kabir da isnadi sahihi, da al'imamu Baihaqi a cikin littafin shi mai suna Shu'abul Iman da isnadi sahihi, daga Ubaid, ɗaya daga cikin tabi'ai, ya ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama guda biyu daga cikinsu in suka haɗu, ɗaya ba zai wa ɗaya sallama su yi musafaha su gaisa ba har sai ya karanta mishi suratul asri. Ana haɗuwa sai kawai sai ka tsaye da mutum ka ce mishi wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Sannan sai su yi sallama, sannan sai su gaisa. Haka al-Imam Tabarani da al-Imam al-Hakim cikin Shu'abul Iman suka ruwaito. Waɗannan maganganu guda biyu da wannan tabi'i ya ruwaito da wannan wadda al-Imam Shafi'i ya faɗi, duk gaba ɗaya na nuna yadda salafus salih, malaman farko tun daga kan sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka gaje su irin su al-Imam Shafi'i, wannan na nuna sun ba da kula ta musamman akan suratul asri ko? To amma yanzu shin mu da ke cewa salafiya ne mu muna bin tafarkinsu muna ba da kula ta musamman akan suratul asri? Wajibi ne mu ba da kula ta musamman akan suratul asri. Ka karanta suratul asri ka kai ka komo ka ga me take dauke da shi, domin karamar sura ce a ganin idon mutane, a lissafin haruffanta da kalmominta da ayoyinta karama ce, domin ayoyi uku ne rak. To anya yar karamar sura irin wannan ita za ta ishi mutane tun daga farko har ƙarshen duniya su bauta wa Allah? To amma tun da babban malami ne irin Imamu Shafi'i ya faɗi, to abin a ɗaga kai a dubi wannan sura ce. Tun da har sahabbai suka mai da wannan sura a bar tunasar da junansu, duk sa'ad da ka haɗu da ɗan uwanka kafin a yi sallama a gaisa sai ka karanta mishi suratul asri. Sahabbai suka ɗauki wannan ya zama musu ɗabi'a, to babu shakka wannan dalili ne akan cewa akwai buƙatar a ba da kula ta musamman akan suratul asri. Ina fatar mun gani, a karanta ta, a gane menene ma'anarta, menene tafsirinta, wani saƙonni ne suratul asri take ɗauke da su. Jama'a mun gane wannan da kyau? To akan ainihin wannan sura nake so zan gina mana wannan wa'azi. Ina mai roƙon Allah maɗaukakin sarki ya taimake ni wajen cika wannan alkawari. Nake cewa ita suratul asri ayoyinta guda uku ne rak, kuma an saukar da ita a garin Makka ne. Saboda ƙanƙantar ayoyinta har sai da aka samu wasu shaidanu daga cikin kafirai waɗanda suke da'awar annabta suke ganin cewa suratul asirin nan su ma za su iya yin irinta. Amr ibn al-As a lokacin yana bama guje bai musulunta ba, ya haɗu da wani mai suna Musailamatul Kazzab. Da Allah masu surutu su shiru, ba a yin surutu a wurin wa'azi. Amr ibn al-As yana bama guje bai musulunta ba, ya haɗu da wani mai suna Musailamatul Kazzab. Musailamatul Kazzab ya yi da'awar shi annabi ne. Da yadda awar shi annabi ne, sai da'awar shi ma mala'ikan shi yana zuwa yana kawo mishi wahayi. Rannan da Amr ibn al-As ya haɗu da shi,
sai suka mai da abin zolaya shi ma suke kafiran, don su kansu kafiran Makka sun san cewa ƙarya Musailamatu yake yi, kuma sun san cewa Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaskiya yake, amma shegantaka ta sa suka kafirce mishi. Da Amr ibn al-As ya haɗu da Musailama sai ya ce, ya Musailama, kaga dai Muhammadu an saukar mai da wata sura wadda ke cike da ilimi da hikima da tsarin rayuwa gaba ɗaya. Sai ce wace sura ce? Amr ibn al-As yana arne ba ma guje ya haddace suratul asri, sai ce bari ka ji surar da aka saukar mai. Allah ya saukarwa da Muhammad wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Ya karanta mishi ita gaba daya, sai shiru ya sunkui da kai, sai ce shi ma Allah ya saukar mai da irinta. Sai ce to karanta in ji. Da ya zo sai ya ɗauko wata dabba, ita ce babba da jaka, kowa san babba da jaka dabbar da ke ɗaukan 'ya'yanta tana zirawa a wata jaka da Allah ya mata a gabanta. Sai ya ɗauko ta yarbo, sai ya rinka siffanta ta, yana yabanta, yana siffanta ta. Da ya gama wannan surkulle nashi, sai shi Amr ibn al-As ya ce, ya kai Musailama, da ni da kake karanta wa wannan wahayin naka, da kai da kake karanta min, dukkan mu biyun mun san cewa kai ƙarya kake yi, kuma Muhammadu gaskiya yake, don haka ka bata min lokaci. Sai bangaje shi sai ya wuce. Ina fatar mun gane. Wato kun ga kankantar ayoyinta ya sa har ya rena ta, yana ganin shi ma zai iya kera irinta, amma kuma tsabar ilimin da ke cikinta ta likita kwakwalwar Amr ibn al-As, duk da yana ba ma guje, har ya je ya kalubalanci wani mai da'awar shi ma annabi ne. To ka haɗa waɗannan maganganun guda uku, da wannan ta Amr ibn al-As da waccan ta ainihin tabi'in can Ubayd da ya ce sahabbai in sun haɗu da juna suna karantawa juna suna tunasar da juna, da kuma maganar al-Imam Shafi'i, hankalinka ya jawo ya ɗauku akan suratul asri. Idan ka koma gida yanzu ka je ka karanta suratul asri da safe, ka karanta suratul asri, ka karanta suratul asri da rana, kai ta bita akan suratul asri, za ka rinka ganin ɗimbin ilimin da ke ciki. Kaɗan daga cikin abubuwan da ke cikinta zan yi amfani da su a yau dan haskaka mana insha Allahu ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ce wal asri, wannan wawun da Allah ya fara da shi wawi ne na rantsuwa. Daga cikin ainihin kalmomi da Allah maɗaukakin sarki yake amfani da su na harshen larabci da ya saukar a ƙur'ani, akwai wawun da ta'un da ba'un. Waɗannan kalmomi ne na rantsuwa waɗanda larabawa dama suna amfani da su wajen yin rantsuwa. Tallahi, wallahi, billahi, waɗannan haruffa ne ake amfani da su wajen rantsuwa. To in bahaushe ya so cika baki ne sai ya ce wallahi, tallahi, billahi alladhi la ilaha illa huwa, to ya kwarmatse gaba ɗaya hada, to ya gama gaba ɗaya kenan. Ina fata an gane. To ya so ya kai matuƙa ya nuna to abin babu sassauci fa. Amma a ka'idar addinin musulunci in ka rantse kai amfani da ɗaya daga cikin haruffan nan na rantsuwa ya isa. In ka ce wallahi ya isa, in ka ce tallahi ya isa, in ka ce billahi ya isa. To da ike ba darasi ne muke akan lugar larabci ba, ba za mu tsaya muna ainihin bambance menene ma'anar waɗannan ba, amma dai Allah ya amfani da wawun ɗin nan a matsayin shi na wawun rantsuwa, sai kuma ya hada da al'asri. A ka'idan na hau dama shi harafin rantsuwa in ya zo yana sanya wa duk sunan da ke gaban shi ne kasara, na haka ya ce wal asri, Allah ya ce na rantse da al'asri. Al'asri din nan da Allah ya rantse da shi sai malamai suka kasu kashi biyu. Wasu malamai suka ce abinda Allah maɗaukakin sarki yake rantsuwa da shi a nan ita ce sallar la'asar, ita ce sallar la'asar. Me yasa Allah ya rantse da sallar la'asar a halin Allah ya hana a rantse da wani abu wanda yake halitta ce? Ita kuma sallar la'asar halitta ce daga cikin halittun Allah maɗaukakin sarki. Domin me suwaye suke yin sallar la'asar? Bayan Allah. To wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna, Allah shi ya halicce ku da ku da aikin da kuke, ku kuke la'asar, to Allah shi ya halicci la'asar da ku da kuke la'asar. To me yasa Allah ya rantse da ita?
dukkan abin da Allah maɗaukakin sarki ya rantse da shi zai rantse da shi ne don ya ɗabi'antu da ɗabi'a irin taka kai mutum. Duk abin da aka rantse to maganar da za ta biyo bayan rantsuwar yana nuna me girman maganar. Allah bai rantse maka ba don yana tsoronka. A ƙa'ida kuma shine duk abin da za a yi rantsuwa da abin da ke sama da kai ne. Duk wani abu da za ka rantse da shi kai mutum ko kwaran kwatsa ko menene za ka rantse da wannan abu ne wanda yake halittu ne. To don haka sai aka ce kai bai halatta gare ka ba ka rantse da duk wani abu wanda yake ba Allah ba siffa Allah ba. Don haka in ka ce kwaran kwatsa ka rantse da kwaran kwatsa to ka yi shirka a cikin lafazi sai ka yi istighfari. Ina fatar mun gane. In ka ce ka rantse da tannatsa ko ka rantse da rawanin sarkin musulmi ko ka rantse da gabas da yamma ko ka rantse da sama da ƙasa ko ka rantse da annabi Muhammadu, duk ka yi kuskure. Ana rantsuwa da Allah ne da siffofin Allah. Za ka iya cewa ka rantse da Allah, za ka iya cewa ka rantse da alkur'ani, za ka iya cewa ka rantse da yasin, za ka iya cewa ka rantse da alamtara kaifa, za ka iya cewa ka rantse da kulhuwallahu, za ka ce ka rantse da bismillahi. Duk wannan in ka rantse da shi baka yi laifi ba. Ina fatar mun gane. Amma in ka ce ka rantse da rawanin sarkin musulmi to ka kama kafar wala. Ina fatar an gane. Don haka kai mutum sai dai ka rantse da abin da yake sama da kai. To abin da yake sama da kai shine Allah da siffofin shi. To amma shi Allah babu abin da ke sama da shi. Duk abin da Allah zai rantse da shi lallai ne wannan abu ƙasa yake da shi. To da ike Allah maɗaukakin sarki babu wanda ya fi shi, shi ake bautawa, baya bautawa kowa. Don haka shi ga haƙƙin shi daidai ne, kuma yana so ya nuna maka girman abin da zai biyo baya ne. Kamar yadda na faɗi a ɗazu, in ka ji Bahaushe ya ce wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ni ma naira 50 na sai kasar ɗin nan. To babu shakka wannan maganar tana nuna ni ma naira 50 na sai kasar ɗin nan, yana sha maka alwashin babu tantama a maganar nan, yana so ka yadda ni. Ina fatar mun gani. To a yayin da ya kasance haka, Allah maɗaukakin sarki rantsuwa da al'asri, to akwai wata magana mai muhimmanci da yake so ta biyo baya. To akan al'asr din nan, kamar yadda na ce, wasu malamai sai suka ce ma'anar al'asr anan Allah yana rantsuwa da sallar la'asar ne. Dalili akan haka sai suka ce saboda girman sallar la'asar da kuma muhimmancinta da kuma haɗarinta da kuma tsautsayi da ke kan mutumin da ya yi sallar la'asar ba a kan lokaci ba ko ba a cikin jama'a ba. To saboda wannan muhimmanci suka ce sai yasa Allah ya rantse da ita, ya ce yana rantsuwa da sallar la'asar. Dalilin da yasa suka ɗauki wannan fassarar, suna da wasu ayoyi a cikin alkur'ani da wasu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama waɗanda suke mara waɗannan maganganu nasu baya. Daga cikin ayoyin akwai ayar da Allah maɗaukakin sarki ke cewa hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kiyaye dukkan salloli gaba ɗaya har da sallar tsakiya. In kun tashi tsayuwa ga Allah a wurin sallah, ku tsayo a cikin natsuwa. Mecece sallar tsakiya da Allah ya ce ku kiyaye dukkan salloli, sai ce har da sallar tsakiya. Nassin hadithi sahihi cikin musnad al-Imam Ahmad da littafin sahih al-Bukhari da kuma tafsirin al-Imam Ibn Kathirin ya tattaro su gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sallar tsakiya ita ce sallar la'asar. Wannan sai ya nuna muhimmancin da sallar la'asar take da shi akan sauran salloli, kamar yadda muhimmancin mala'ika Jibrilu yake da shi akan ainihin sauran mala'iku da Allah ya ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. A cikin daren lailatul qadari mala'iku gaba ɗaya suna sakkowa, har ma da mala'ika Jibrilu. Shi ba mala'ika bane, mala'ika ne. Yau me yasa aka ware shi? Dan a nuna ya fi sauran muhimmanci. To da Allah ya ce ku kiyaye salloli gaba ɗaya har da sallar tsakiya, dalili ne akan cewa ita sallar tsakiyar nan tana da daraja, tana da muhimmancin da sauran sallolin ba su da shi. To da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya wakilta shi
akan ya fassara wa musulmi alkur'ani a idda Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim, mun saukar maka da alkur'ani ne dan kai wa mutane bayanin abin da aka saukar musu. Da yake manzon Allah ya ɗauki wannan aiki sai ya ainihin fassara wa musulmi me ake nufi da sallar tsakiya, sai ce sallar la'asar. Yanzu wannan hadisi da wannan aya na nuna muhimmancin sallar la'asar. Waɗannan malamai da suka ce sallar la'asar ce Allah yake rantsuwa da ya ce wal asri, sai suka ce kaɗan daga cikin dalilan da za su goyi bayan maganarsu da ita kenan. Daga cikin dalilan ga wasu hadisai har wayo a cikin sahihul bukhari waɗanda ke ƙara nuna muhimmancin sallar la'asar. Saurari imamul bukhari kaji, ya ce babun ismu man fatatuhu al-asru, ga bayani akan laifin wanda sallar la'asar ta kubuce mishi. Ina ma'anar kubucewa? Ko bai yi ta a jama'a ba, ko bai yi ta akan lokacinta ba, ko ya ƙiyinta gaba ɗaya. Menene laifin da sallar la'asar ta kubucewa mutum zai samu? قال الإمام البخاري حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال Abdullahi dan Umar Allah ya kara musu yarda ice lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce allazi tafutuhu salatul asri ka annama wutira ahlahu wa malahu, mutumin da sallar la'asar take kubuce mishi to kamar yana asarar iyalan shi ne da dukiyar shi. Ina ma'anar wannan hadisi shine wata riwaya ta zo a cikin littafin al-musannaf ta al-Imam Abdurrazzaq as-San'ani, sai ta fassara ta ce mutumin da sallar la'asar ta kubuce mishi, da a ce sallar la'asar ta kubuce wa mutum gwamma ya waye gari ya yi asarar dukiyar shi, ya yi asarar iyalan shi. Ina ma'anar wannan magana? Ka koma gida ka samu gidanka ya kone kurmus, duk abin da ka mallaka a duniya da 'ya'yanka da matanka da iyayenka da komai naka ka yi asarar shi gaba daya. Wannan asara ta kai asara a rayuwar dan adam, kuma asara ce wadda ko makiyinka ya zo ya ganta sai ya tausaya maka. To irin wannan asarar ta fi sauki da a ce baka sami yin sallar la'asar ba. Sallar la'asar na da girma ko ba ta da girma? Tana da girma. Imam al-Bukhari ya ce babun ismu man taraka al-asra, mutumin da ya bar sallar la'asar da gangan wani laifi ke kan shi. قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا هشام قال حدثنا يحيى بن أبي كثير عن أبي قلابة عن أبي المليح قال كنا مع بريدة في غزوة في يوم ذي غيم فقال بكروا بصلاة العصر فإن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال من ترك صلاة العصر فقد حبط عمله. wani tabi'i mai suna abul malih ya ce mun kasance tare da malaminmu sahabi mai suna buraida a wani yaƙi da muka je. A wannan yini an yi judo, rana bata samu bayyana ba, sai malamin namu ya ce ku yi marmaza ku yi sallar la'asar da wuri. Ina alakar wannan maganar? Saboda tun da an yi judo mai yiwa har rana ta faɗi ba su sani ba, sai ce to ku yi marmaza da kun ga sallar la'asar ta shiga ku yi marmaza ku yi ta, domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda di ya bar sallar la'asar to hakika ayyukan shi sun ɓaci. To wannan hadisi yadda ya zo hadisi ne na inzari ko bashi haka da ɗumi-ɗumin shi. Wanda di ya bar sallar la'asar to aikin shi ya ɓaci. In aka ce me ma'anar wannan sai a ce baka san ɓacin aiki ba ne? Ka san ɓacin aiki? Ka ƙi yin sallar la'asar? To inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, aikinka ya ɓaci. Duk kai da komowa da malamai suka yi don su fuskantar su rage kaifin da wannan hadisi ya zo, za ka ga duk ta'awilat ne suka bayar waɗanda in ka zo za ka iya watsar da su ka ɗauki hadisin a yadda ya zo. Domin da suka tashi sun yi ta'awili, wani aiki ne ka shagaltu da shi har ya hana ka zuwa yin sallar la'asar, sai suka ce wannan aikin ne ya ɓaci, shi ne aikin da ake cewa ya ɓaci. Misali,
tela ne kai, shushaina ne kai, a manomi ne kai, a malami ne kai, rubutu kake ko karatu kake ko wani abu kake, har ba ka yi sallar la'asar ba, sai suka ce abin da ake nufi shi wannan aikin da ya hana ka zuwa sallar la'asar din shine ya ɓaci. Wannan ta'awili ne. Wasu suka ce wannan tsoratarwa ne, baya ɗaukar zahirin lafazin shi cewa aikinka ya ɓaci. Waɗannan duk ta'awili ne. Ka bar hadisin yadda ya taho daga harshe mai tsarki ya shiga cikin kunne da ɗumi-ɗumin shi. Mutumin duk da ya sake ya bar sallar la'asar to aikin shi ya ɓaci. Bashi a haka. Wannan na nuna muhimmancin sallar la'asar ko baya nuna muhimmancinta? Yana nuna. Wannan ya nuna sallar la'asar tana da girma ko ba ta da girma? Tana da girma. Akwai haɗari ka bar sallar la'asar ko ba haɗari? To a kula da dukkan salloli, musamman sallar la'asar. Yanzu kun ji babbar hikima daga cikin hikimomin da ya sa Allah ya ware sallar la'asar kenan. Ya ce hafizu ala salawati, ku kiyaye salloli duka, wasu salatul wusta, hadda sallar tsakiya ma. Domin me? Ba a taɓa cewa wanda ya bar sallah azhar ko magariba ko isha ko asuba aikin shi ya ɓaci ba, sai la'asar. Don haka a can Allah ya ware ta ita kadai, ya ce har ma da la'asar. Wato ku kiyaye dukkan salloli amma ku fi kula da sallar la'asar. Daga cikin dalilan da ya sa aka ce a kula da sallar la'asar, saboda sallar la'asar ita tafi kowace sallah hadari daga cikin haɗurra na ainihin lokaci. Ma'aikacin gwamnati ya dawo a gaje, manomi ya dawo a gaje, ɗan kasuwa ya sha zafin rumfa ta gasa shi, a lokacin ne daidai lokacin hutawa, ko kuma lokacin ne ake shigowa don ai wata siyayya, sai ake cewa to yayi a hankali. Wannan lokacin akwai wata ibada mai matukar muhimmanci wadda kuma take da hadarin ya batta. Jama'a, daga nan za ku gane gaskiyar magana ta da na taɓa faɗi da daɗewa tun yau shekaru 10 da suka wuce 1996, sa'ad da muke lacca akan duniyar aljanu da shaidanu a ABU. Na sake maimaita wannan magana a karatun Sarimul Battar yau kamar shekaru 6 da suka wuce. Na sake maimaita wannan magana tun bara da muka zo wannan dandali muna wa'azi akan duniyar shaidanu da aljanu, cewa bokanci ilimi ne mai zaman kanshi, kuma jahili baya bokanci, don bokanci sai ka je ka koya, yana da ka'idoji. Kun ga bokaye, galibin bokaye ba sa sallar la'asar, shaidanu suna hana su yi. Yanzu kaga shaidanun da ke hana su yi irin waɗannan darajoji da haɗaruri suka hango. Shi kuma shaidan dama duk wata falala, duk wata karama, duk wani abu da kake nema a hannun ya baka, to aƙalla sai ya ga ya lalata ka zama fasiki ko kafiri sannan ya baka. Don haka bokaye mafi yawancinsu ba sa sallar la'asar. Ba sa sallar la'asar mafi yawancinsu. Sai a sharɗanta maka, kana so ka zama boka, kana so ka zama mai gobe da nisa, to banda sallar la'asar. Sai ka ce ka yadda, shikenan sai ka ga duk abubuwan da kake sai ka ga suna tafiya daidai. Ina fatar an gane. Kun ga sun san waɗannan irin abubuwan, su kuma shaidanu dama so suke wuri mafi haɗari suke so su jefa ka. Ina fatar mun gane. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Jama'a, kun ji ainihin waɗannan hadisai. To waɗannan hadisai su ne hadisan da malaman farko daga cikin kashi na farko da nake kawo mana suka ɗauka suka ce da Allah ya ce wal asri, to yana cewa ne na rantse da sallar la'asar. Don ka san sallar la'asar tana da girma, to ka san abin da zai biyo baya, to ba ƙaramin abu ba ne, tun da har Allah ya rantse da irin wannan sallah da take da girma a wurin Allah. Jama'a, mun ji magana ta farko ko? Fassara ta biyu ita ce fassara ɓangaren malamai na biyu, su kuma da suka ce Allah yana cewa ne wal asri, yana rantsuwa da zamani, lokaci, rayuwa. Ma'ana Allah yana rantsuwa da wannan zamani wanda ya ainihin halitta tun daga farkon shi har ƙarshen shi. Ko kuma al'asru, Allah maɗaukakin sarki yana rantsuwa ne da zamanin da aka halicce ka don ka san girman wannan zamani. Ko kuma al'asru, Allah maɗaukakin sarki yana magana da jimillar lokaci don ka waiwaya ka ga cewa babu abin da ya fi lokaci muhimmanci a rayuwarka. Waɗannan malaman
su ma suna da ayoyi da hadisai waɗanda suka mara wa fassara su baya. Daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka goyi bayan kansu dangane da wannan fassara, akwai hadisi sahihi wanda al-Imamu Tirmidhi ya ruwaito shi daga sahabi Abdullahi dan Mas'udin da kuma ainihin sahabi Abu Barzat al-Aslami. Riwayar Abdullahi dan Mas'udin ya ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la tazulu qadama ibn adama yawmal qiyama min inda rabbih hatta yus'ala an khamsin. لا تزول قدما ابن آدم يوم القيامة عند ربه حتى يسأل عن خمس. دام الله يقول وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. wanda di ya ji tsoron tsayuwar da zai yi a gaban ubangijin shi, ya hana ran shi abin da zuciyar shi take so, to daga wannan tsayuwar babu idda za a kai shi sai aljanna. Amma wanda ya biye wa zuciyar shi abin da ran shi ke so fa, shi kuma babu inda ya cancanta a kai shi daga nan sai wuta. Abin da waɗannan ayoyi ke cewa jama'a, dukkan ɗan adam za a kamo shi a zo a tsaye da shi gaban Allah a ranar alkiyama, kamar yadda hadisi ya fassara cewa Allah maɗaukakin sarki zai tsaye da kowane ɗaya daga cikinku gaba da gaba ba tare da mai fassara ba. Maganar da Allah yake yi, yaren da Allah yake yi za ka ji shi ko ba kai karatu ba. Don wani ya iya cewa to mu Allah ya so mu in aka gaba mu iya larabci ba mu yi wa a ji tausayin mu. Waye gaya maka idan da larabci ake yin magana za ka tashi da larabci gar a bakinka, babu mai fassara. Da kai da Allah zai tsaye da kai ya tambaye ka. Sai Allah ya ce wanda di ya tuno wannan ranar da Allah zai tsaye da shi a gaban shi, ka kalli dama wutar jahannama, hagu wutar jahannama, bayanka wutar jahannama, gabanka Allah ne yake tambayar ka. Rigiji gabji yau ko nuhu ribado aka ce zai maka haka kana gwamna, ai ka shiga uku. EFCC ko ba haka bane jama'a? Nuhu ribado a ce ga soja dama, ga soja hagu, ga soja, ga nuhu ribado yana tambayar ka da tawaran nan nashi, ai ka shiga bala'i a nan duniya ma kenan, da bai da jahannama. Haka ne ko ba haka ba? Balle wannan ubangijin da ya halicci nuhu ribado ne, har nuhu ribadon sai an tsaye da shi. Wallahi dan adam yana da bala'i a gaban shi jama'a. Wallahi don haka Allah ya yi hikima da ya kira alkiyama masifa, haka ya kira ta bala'i. Ya ce fa'iza ja'ati sakha, ya ce idan masifa ta zo, fa'iza ja'ati tammatil kubra, idan uwar bala'i ta zo. Duk wannan sunan alkiyama ne, Allah ne da kanshi fassara kadai na yi. Yau bahaushe in aka ce bala'i in ya zo to wannan uwar bala'in ce, ita ta haifi bala'in. Dan bala'i ma a ranar alkiyama ba san da yake ba. To ranar alkiyama ita take da wannan siffar. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. A wannan rana za ka ga mace tana shayar da ɗa take shayarwa, amma za ta ɗauki ɗanta wurgar, wata ba'u kullu zati hamlin hamlaha. Ka ga mace da ciki bai isa haihuwa ba ta tsuguna ta zazzage shi, ba wani operation, ba wani ruwan naƙuda da za a sa mata, ba wani bed rest. Duk wannan kini bibi ne a duniya mata suke yi. Wallahi kini bibi ne, sai an je an kwantar da ita a gado, ana shashafa ta, ana shafa goshinta, ana bata lemo, ana salati, ana bata haƙuri. Ƙarya ne idan kiyama ta zo da kanki zaki tsuguna ki haife shi. Wallahi haka Allah ya ce wata da'u kullu zati, haka Allah ya ce wata da'u kullu zati hamlin hamlaha. Duk wata mai ciki za ta tsuguna ta haife cikin. Wata ran nasa sukara, Allah ya ce sai kaga mutane sun bugu, suna tambele, suna tangadi. wa mahum bi sukara. Allah ya ce ba marisa suka yi ba abin da suka sha. Me ya faru? walakin na azaballahi shadid, azaba Allah ce kawai ta tsanani.
yadda ka ga ruwan sama na zuba haka azaba take sauka daga sama. Tsirara kake sitik saboda bala'in dandalin alkiyama. Ko sarkin wanzamai ne ya maka kaciya ta koma loba, ba wanda zai tashi da kaciya jama'a. Manzan Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, annabi Ibrahim shine kadai zai tashi dandalin alkiyama da kaciya. Allahu akbar. Allah ya ce wa Ibrahim alladhi waffa, da Ibrahim wanda ya cika umarnin Allah. Shekarar shi 80 a duniya. Allah ya ce ya je ya ɗauki zarto ya wa kanshi kaciya, ya je ya zauna ya wa kanshi kaciya sai da ya warke da cikin jama'a. Kaji hikimar, don haka zai tashi da kaciya ranar alkiyama shi kadai, in ba haka ba kowa da loba zai tashi. Sannan tsirara, hufatan ba takalmi, uratan tsirara, hurlan manzo Allah ya ce kowa da loba. Sai Aisha ta ce kai mata sun kaɗe, a'udhu billahi, yanzu ya manzan Allah tsirara ranar alkiyama, ga siriki ga sirika. Manzan Allah ya ce Aisha ki yi shiru, ke yarinya ce baki san kiyama ba. Kai kanka kana zaune tsirarar ko kana tsaye tsirarar, baka san tsirara kake ba, balle ka dubi na gabanka ka ce wani na da katon duwawu ko wani bai tsaya daidai ba. Abinda Aisha take tunani kenan, ga maza ga mata za a tsaya tsirara. Sai manzo Allah ya nuna mata tana gwada taron duniya ne. Taron duniya ne za a ce dubo wani bai tsaya daidai ba, dubo wani mai muskutaccen duwawu, dubo wani mai kasa. Taron duniya ne, amma lahira manzo Allah ya ce abin ya wuce haka. Aisha, jama'a na tsaye a rana tsaka. Jama'a yanzu kilomita nawa ke tsakaninmu da rana? Babu wasu astronomers ko astrologists waɗanda suka iya gano kilomita, saboda bala'in rana har yau ba a iya zuwa gare ta ba, don duk abin da ya kusance ta sai narke. Na haka sai dai a yi hasashe a ce daga inda ake iya zuwa duniyan nan kilomita kaza ne, to sauran fa. To a nan duniya kenan jama'a, ku ji yadda rana take mana zafi ko? Sai manzo Allah ya ce a ranar za a kusanto da ita daidai da kanka. Sai manzo Allah ya ce zufa za ta taso sai ta rinka rufe mutane daidai da zunubinsu. A wannan rana ladanai ne masu dogon wuya, masu kiran sallah su ne a lokacin nan duk sa'ad da zufa ta tafi za ta shanye su sai wuyan ya ƙara tsawo, sai wuyan ya ƙara tsawo. Amma malam ladan ko ka je an koya maka? Ko kawai ka rasa aikin yi ne, shi kenan la'asar ta ka zo ka rungumi bango kana jajjaga kamar tsohon mashin? Ba za ka samu wannan falala ba, sai ka je an koya maka, sai ka je an koya maka jama'a. A je a koyi kiran sallah. Kiran sallah yana da falala jama'a, saboda falalar kiran sallah har sai da malamai suka yi sabani da kiran sallah da limanci wanne ya fi falala ne. Aka ce babu idda hadisi ya zo kwaya ɗaya da aka bayyana falalar limanci sai haɗarin shi ma. Amma ga hadisai birjik game da falalar kiran sallah, karanta Tirmidhi da Ibn Majah. Amma da malaman suka kai suka komo don su ci nasara akan wannan argument din, akan tattaunawar, sai suka ce limanci ya fi, saboda tun da Annabi da Abubakar da Umar suke ba su taɓa yin kiran sallah ba, su suke yin limanci. Karanta littafin al-Adhkar na al-Imam an-Nawawi. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Jama'a ranar al-Qiyama kenan, yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'ani yughni. Kaga mutum ya ga mahaifin shi sheka da gudu, mahaifinka ya tsaye da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗi, ya ce mahaifinka zai tsaye da kai ya ce maka kai ɗa ne nagari mai ladabi da biyayya, Allah ya maka albarka, abinda nake so a yau ka ɗibo daga cikin sallolinka ka ƙara mini. Sai ka ce baban lallai ka yabe ni, Allah ya saka maka da alheri, kai ma uba ne nagari, amma yau abin ya fi ƙarfi na, wayyo Allah, sai ka sheka da gudu. Shine yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Matarka da kake runguma kana jin daɗi, kuna haɗuwa sheka za ka yi da gudu. Rannan duk wani rago kudin cefa ne ka yafe, ta kanka kake yi. Ɗanka da kake so sheka za ka yi da gudu ka rabu da shi. Ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya shaƙiƙinka in ka gan shi gudu kake. Allah ya ce kowa ta kan shi yake.
annabawa gaba ɗaya jama'a annabi ɗaya ne kawai ba ta kan shi yake ba, shine annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukkan annabawa tun daga babanmu Adam kowa zai ce ta kan shi yake. Annabi ya ce za a tattaru a je wurin Adam gaba ɗaya a ce to kai ne babanmu, muna aljanna kai ka dawo da mu duniya, yau gashi ta rikice. Sai ce lallai ku 'ya'ya ne na gari amma ku rabu da ni ma wayyo Allah, nafsi nafsi, ta kaina nake ta kaina nake. Sai ya ce to aje wurin annabi Nuhu, shi ya fara wa'azi a duniyan nan. Aje annabi Nuhu kai wa'azi kai kaza kai kaza, ya ce a'a ni ma ta kaina nake. Aje wurin Musa ya ce shi ma ta kan shi yake. Aje wurin Isa ya ce shi ma ta kan shi yake. Annabi ya ce sai a sheko da gudu a zo gurin shi. Ana zuwa wurin shi ce dama sai ni wannan mukamin. Sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya kai musulmi, dan Allah bai maka mutunci ba, Allah bai so ka ba da ka zama cikin al'ummar annabi Muhammad. Dan Allah sai a ce maka manzan Allah ya ce, sai ka ce baka yadda ba. Imamu Maliku kake bi, sai ka ce Tijjani kake bi, sai ka ce Gumi kake bi, sai ka ce kungiya kaza, sai ka ce Imamu wane, ka zama arne, ka zama mushriki. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila. Wallahi duk wanda ya hada manzon Allah da wani a ranar alkiyama, wallahi ba yatsa ɗaya zai ciza ba. Allah ya ce yatsun zai cije gaba ɗaya, yana cewa na shiga uku, na lalace, na yi shirka, na hada manzon Allah da wani. Yadda Allah yake wahdahu la sharika lahu, haka manzon Allah yake wahdahu la sharika lahu fil ittiba'i, shi kadai ake bi. Kana hada manzon Allah, kana bin manzon Allah, kana bin Gumi, ka zama mushriki. Kana bin manzon Allah, kana bin mazhaba kaza, ka zama mushriki. Kana bin manzon Allah, kana bin dariƙa kaza, ka zama mushriki. Ka zama bakin arne, baka da bambanci da Fir'auna. Saboda haka kowa ya kudurce, malamai tocila ce a hannunsu, haskawa jama'a suke bi. Hanyar da suke haskawa ake bi, ba su ake bi ba. Ba abin malami, ba abin shehi, ba abin imami, wanda duk kabi in ba manzon Allah ba, ranar kiyama kana tashi wuta da kai da Fir'auna hanyar ku daya. Inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasula fa asa fir'aunu ar-rasula fa akhadnahu akhadan wabila. Fir'auna ma an aika mai da manzo, ya ƙi bin shi. Me ya bi? Son zuciyar shi ya bi. Kai ma ana aiko maka, gashi ya zo kai yayi wa hidima, hadisan dun nashi ne, ka ce ba za ka bi ba. Saboda me? Kai dan kungiya kaza ne, kai dan tijjaniya ne, kai dan mazhaba ne, kai dan kabila kaza ne. Dalilin da yasa ba za ka bi manzon Allah ba kenan, kawai gari ka zama mushriki, ka yi ridda. Shi yasa jama'a su gane, jama'a da ƙaryata hadisi ɗaya da ƙaryata dukkan hadisai duk ɗaya ne, ba bambanci. Kada ka sake a rayuwarka a ce maka manzon Allah ya ce, ka ce wane kuma kana kiran sunan wani, ka lalace. Sai dai ka ce a ƙara bayani mu fahimci abin, don mu abin da muke jira kenan. To alhamdulillahi alal aini war ra'asi, ina fatar mun gane. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku duba duk dandalin kiyama, ta gagari Musa, ta gagari Isa, ta gagari Ibrahim, ta gagari Adam, kowa ya ce kanshi yake yi, amma manzon Allah sai ce ana laha ana laha. Dama wannan darajar sai ni. To wannan daraja ce da Allah ya yi wa annabi alkawari a nan duniya. Allah ya ce wa minan laili fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Annabi Allah ya ce mishi da daddare ka rinka tashi kana ibada, shine tahajjud. Sai Allah ya ce wannan tahajjud da zaka yi ƙari ne akan ibada da aka ɗora maka, ƙari ne. Idan kai haka, to ana sa rai tabbas Allah zai tashe ka a wani matsayi abin yabo. Sallar tahajjud ga manzon Allah wajibi ce, farilla ce, don haka ko bai da lafiya sai ya tashi yayi a zaune, ko da raka ɗaya ce gyal, dan dole ce. Amma kai nafila ce, mustahabi ce. Shi kuwa akan ibadar da aka ƙara mishi shine aka ƙara mishi sallar tahajjud kuma farilla ce. Kai sallah biyar ce farilla akan ka, manzon Allah salloli biyar farilla ne, sallar dare ma shi farilla ce akan shi. Don haka ko bai da lafiya sai ya tashi yayi, ko da raka'a ɗaya ce sai ya tashi yayi, ko da suratul fatiha kaɗai zai karanta, ko da qul huwallahu zai karanta. Allah ya ce in yi haka Allah zai tashe shi ranar alkiyama matsayi abin yabo. Sai manzon Allah ya ce wanda duk aka kira sallah ya bi ladani tsaf
ladan ya ce Allahu akbar kai ma ka faɗa, duk abin da ladan ya faɗi kai ma ka faɗi. In ya ce hayya ala sala ka ce la haula wala quwwata illa billah, hayya ala sala ka sake cewa la haula wala quwwata illa billah, hayya ala fala la haula wala quwwata illa billah. Inda asuba ne as-salatu khairun minan nawm kai ma ka ce as-salatu khairun minan nawm. Wannan shine abin da ya tabbata. Sannan in ya gama tsaf sai kai salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, ka kai salatul fati, ka kai Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Salatin annabi za kai Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Wannan ɗaya ne cikin salatai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba salatul fati ba salatin wane ba wannan na manzon Allah ne, shi za ka yi. Idan